A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za a yi ku samu kati daga naira 100 zuwa naira 1000 ba tare da kun sa ko sisi ba ko kuma kun sha wahala. Amma kafin mu fara wannan bidiyon, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku yi liking wannan bidiyon. Abu na farko da za ku yi shine za ku je Play Store ɗinku ko kuma ku je App Store, za ku yi searching ɗin Check It App. Kun yi searching zai nuna muku haka kamar yadda kuke gani. Already ni na yi buɗe application ɗin, kuna gani sai ku danna install. Bayan kun gama install sai ku yi open. Kamar yadda kuke gani application ɗin yana da matuƙar amfani. Za ku iya buɗe shi da lambobi domin ku samu kati, za su ba ku kati kuma sannan kuna iya cire shi ya zama kuɗi. Kamar yadda kuke gani nan ne application ɗin. In ka taɓa buɗewa za ka danna login, in baka taɓa buɗewa ba za ka danna get start. Kamar yadda mu haka za mu buɗe sabon ne, kun gani za mu danna get start. Kamar yadda kuke gani nan wajen za ku zaɓa continent da kake. In Najeriya ne za ka sa Najeriya, in Liberia ne za ka sa Liberia. Bayan ka sa nan za ka zo ka sa first name, sunanka na farko, nan za ka sa last name, sannan ƙasa ka sa Gmail ɗinka, sai ka sa number ɗinka, sannan ƙasan nan sai ka sa pin ɗinka guda 6. Bayan ka yi wannan shine zai kawo za ka yi verifying ɗin account ɗinka, za ka je Gmail ɗinka ka yi verifying ɗin shi, za su ma OTP. Kamar yadda kuke gani, kar ku manta da ku yi subscribing wannan channel ɗin domin mu ji daɗin kawo muku sababbin bidiyo.